kowane musulmi yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba haka aka ce mi ba. Duk abin da ka gani bai maka ba a tare da ni ko kana tantama ko kana zargi ya kamata a ce ka yi bincike ba wai ka zo ka rinka min irin waɗannan abubuwan ba. Wannan da kake gani na tare da shi dan uwana ne na jini cousin brother dina ne da iyalin ki suka go garin nan daga Abuja yake ba a garin nan yake da zama ba. Gida ya zo fa na rako shi fa zai tafi fa amma ka zo kana mana irin wannan cin mutunci me amfanin irin wannan ta ya dangi na za su ga mutuncinka. To ai ni ban sani bane kuma duk zafin zuciyata inda zaki kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole na risina. Ki haƙuri. Bawon Allah dan Annabi ka haƙuri. Na hakan ne bisa zuciya kuma ka san duk abin da aka ce mutum yana so to dole ya kishi akai. Abin da ya sani maka kake amma dan Allah dan Annabi ka haƙuri. Gaskiya ne amma a dinga kai zuciya nesa abinda baka sani ba a daina yanke hukunci a lokacin da zuciya take a cikin fushi. Na gode wa wannan kuma insha Allah na ɗauka daga